idan baka yi subscribe ba idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Kapta! Yau wazi Zpreety kika ce me? Ban gane ba. Wadda wanke wannan magana? To ki tsaya ki ga yin mana. Kai ga yamin da wa take? Babban yaro na ki ne. Ashe da kai take. To kai me kake ce mata? Sa da ni sahun farko na mai ka hannuwa. Ki min kira cikin iko ban toshe kunnuwa. Don ta ce a afa. Zan kasa ruwa. Za ka ƙimo ruwa? Idan kwakin ki zan fada can cikin ruwa. Kike kin tsane shi maga zai fada cikin ruwa? Zancen ka yayi min karko na amsa maka. Wannan shine karin farko da zan bayyana maka. Ba fa haka muke da ke zaki ce ba fa. Ko za ta zama kalmar ƙarshe sai na furta maka. Mai zama cikin daɗi soyayya zan maka. Da lalama zan nuna maka ƙauna. Na yi karo da wani a masoya. Mata dukan su iri ɗaya. To duka dai abinda zamu iya kawo muku kenan da fatan kun ji dadin wannan dauka kuma ga muna ta cancarewa ni da Rangila Master. Rangila ya cancarewa ce ya kake jin ta ko da ba ga kuma motsa jiki haka ne to shikenan masu kallon mu da wannan nake cewa Kapta ku rattaba mana subscribe sannan ku danna kararrawa haka zalika ku san bada mana like ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka kai kenan